Yau. Kaga an ce fulawar wannan ganyen. Aminu Manir ne ya gaya min in dai kana cin wannan to ayu ma haka zai ganka. Ayu billahi lazi haka zai ganka zakami ne na fitar hankali. Yawwa. Yawwa sanninki dan mata. Ke ba kya gajiya ne da bin hanya? Ya za a yi? Ai ki aure mana. A haka kuke faɗa. Mu je zuwa. Ina jinki. Yawwa. Na ji an ce PDP ne take mulki a Sokoto. Yanzu kuma an ce jam'iyyar APC ce ta kada ta. Kwarai kuwa. Kwarai abin da zan ce shine su wato jama'ar Sokoto garin Shehu masoya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutane ne waɗanda suke zaka dinga yin abu kaga sun kyale ka ko ba haka bane to amma fa shi ba Sokoce ba fa ya daukar nonsense ba Sokoce baya tolerating din to wani abubuwa da ake masa yanzu ne zai canza ka kuma wato mai girma sanata Aliyu Wamako ko magatakarda jagora ne shi a jihar Sokoto mai son ci gaban Sokoto a dan haka ina so in gaya miki His Excellency Ahmad Aliyu ya buga gwamnatin PDP da ƙasa sai da ya sama da ita haka ya nuna Allah sannan ya dawo da ita ji kake dam ta baje kuma tana bajewa ta fashe ko ba gaskiya bane to wannan ya nuna miki cewa jama'ar Sokoto suna sane da duk abin da ake yi kuma sun san gaskiya kuma suna son ci gaba kuma suna so Sokoto ta ci gaba sosai a rayuwarsu shi yasa suka zaɓi His Excellency Ahmad Aliyu ko ba gaskiya ba gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar APC na wato magatakardan Wamako sanata Aliyu ko ba gaskiya bane wannan shine dalilin da yasa kin ga Sokoto tunda zamanin su Shagari idan ka je ka kalli Sokoto gine-gine na gwamnati zaka tarar su ne dai in banda Aliyu sanata Aliyu Wamako da ya zo shine ya kawo wasu abubuwa na ci gaba alkhairi ya yi sosai kuma wannan alkhairin nasa shi jama'a suka ce kai mu fa ba mu yadda da wasa ba mu ba mu yadda da yankan bal ba abinda muke so His Excellency wato Ahmad Aliyu ya zo ya karbi mulki in Allah ya so yadda zai yi abinda Aliyu Wamako ya yi ko kuma ya yi abinda ya fi na sanata Aliyu Wamako wato shi Ahmad Aliyu matashi ne kuma bari gaya miki wani abu yanzu daga zabensa a acaba yake yawo kin taba ganin gwamna a acaba His Excellency Ahmad Aliyu a acaba yake yawo yadda inda ma'aikatan gwamnati take yanzu ka ganshi tsirif a acaba ya faɗo. Ikon Allah ko me yasa yake haka? Me yasa yake haka ya zai gano ha'intattu ya zai gano yan balaja'u ya zai ya gano yan B15 in bai yi haka ba. Gidan gwamnati ma karfe 7 zai shigo gidan gwamnati a mota ba zai zo da security ba zai zo da komai ba zai zo ya gani ma'aikata wani irin aiki suke yi. Sannan asibitoci ɗaya bayan ɗaya sai ya hau acaba sai ya tafi. Za ka je ka tarar wasu suna can ɗaki suna bacci. Likita yana can gaya miki yana chatting yana TikTok. Kaga likita ya kafe abu yana TikTok. Ahmad Aliyu ya ce da wa a Sokoto mun daina daukan wannan nonsense mun daina daukan idiot mun daina daukan wasa saboda haka ma'aikatan Sokoto ku dage ku wa jama'ar Sokoto aiki ne ya kawo ni sannan kuma aiki zan yi kuma Allah da zan yi abin da ba za a yi ba nan gaba a jihar Sokoto ko da mai magana yayi His Excellency Ahmad Aliyu yawa na sanata Wamako shine magana shine ya kada wancan mutumin na gaya miki. Kana ganin al'ummar Sokoto ba za su yi da na sanin zaben sa ba? Idan Allah ya yarda, idan Allah ya duniya dan manzon Allah, idan Allah ya yi duniya dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan sujjada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Ahmad Aliyu gwamnan jihar Sokoto sai ya fitar da jama'ar jihar Sokoto kunya, sai ya fitar da mu kunya, mu da muke son sa, muke tallata shi a gefe saboda haka dole ina tabbatar miki insha Allah Sokoto za a ce gara da aka yi. Wannan shine magana yawwa wannan shine magana na gaya miki Ahmad Aliyu na kuma Aliyu magatakardar Wamako kai la ilaha illallah yanzu zaka ga saburbuda a Sokoto kin san me ake nufi da saburbuda ana nufin wato saburbuda aiki a saburbuda aiki mai san aikin ne mai san gyara Sokoto ne in ya daga bal billahi lazi ko Messi bai kai shi tafiya ba in ya daga bal sai yayi guda 100 a haka sannan ya wullata ta dawo ta 100 Ahmad Aliyu ai alhamdulillah Sokoto an fita kunya insha Allah yarinya aje ai aure aje in Allah ya kawo miji ya aure